Yanzu wasu rahotanni da muke samu na bayyana cewa gwamnatin Iran ta ɗauki matakin gudanar da kame tare da tabbatar da hukuncin kisa kan waɗanda take zargi suna da alaƙa wajen tattara bayanan sirri ga Isra'ila. Wannan na zuwa ne bayan hukumomin ƙasar sun zargi wasu da aikata laifin da suka bayyana da abu mai ɗaga hankali na yin kutse cikin harkokin bayanan sirrin ƙasar tare da kwarmata su ga Isra'ila. Hukumomin ƙasar sun ce bayanan da aka kwarmata wa Isra'ila ne suka taimakawa ƙasar wajen samun nasarar kashe wasu muhimman mutanenta a yaƙin. Daga cikin waɗanda aka kashe har da kwamandan rundunar juyin juya halin ƙasar da masanin nukiliyarta, lamarin da Iran ta alaƙanta da tattara bayanan sirrinta da jami'an hukumar leƙen asirin Isra'ila Mossad da ke cikin ƙasarta. Nasarar da Isra'ila ta samu ya girgiza Iran matuƙa, wanda hakan ya sa hukumomin ƙasar suka kama duk wanda suke zargi yana da alaƙa da kwarmata bayanan sirri, inda ta ce ta ɗauki matakan ne domin tsaron ƙasarta. Amma wasu na zargin wannan wata hanya ce ta hana mutane furta albarkacin bakinsu da hana 'yan ƙasar sakat. A lokacin yaƙin wanda aka yi na kwana 12 ana gwabzawa, hukumomin Iran sun yanke hukuncin kisa tare da bartar da shi kan mutum 3 da take zargi da kwarmata bayanan sirri ga Isra'ila. Sannan a ranar Laraba, kwana ɗaya bayan tsagaita wuta, sai ta ƙara zartar da hukuncin kisan kan wasu mutum 3 saboda irin wannan zargin. Haka kuma hukumomin ƙasar sun sanar da kama ɗaruruwan mutane a ƙasar bisa zarginsu da kwarmata bayanan sirri, musamman a aiki da hukumar leƙen asirin Isra'ila. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun bayyana fargabarsu kan wannan matakan, sannan ana fargabar akwai wasu kame da suke tafiya nan gaba. Ma'aikatar tattara bayanan sirrin Iran ta yi ƙirari cewa tana ɗaukar matakin ne domin yaƙi da abin da ta kira yunƙurin hukumomin tattara bayanan sirrin ƙasashen yamma da Isra'ila, wato Declare da Mossad da M16 wajen yi mata kutse, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Paris ya rawaito, wanda kamfani ne da ke da alaƙa da IRGC. Tun farkon yaƙin a ranar 16 ga watan Yuni, hukumar leƙen asirin Isra'ila ta ƙara baza komarta a Iran. Sannan ta rawaito cewa a kwana 12 da suka gabata, hukumar leƙen asirin Iran da jami'an tsaron ƙasar sun kama sama da mutum 700 da ke da alaƙa da kwarmata bayanan sirri. Wasu Iraniyawa sun bayyana wa BBC cewa hukumar leƙen asirin Iran ta tura musu saƙonnin gargaɗin cewa lambobin sun fito a wasu kafofin sadarwa na Isra'ila, an kuma umarce su da su daina mu'amala da shafukan ko kuma su fuskanci hukunci. Haka kuma gwamnatin Iran ta ƙara ƙaimi wajen takurawa 'yan jarida masu rawaito labarai a harshen Fars a ƙasashen waje, ciki har da BBC Manato TV. Kafar Iran International ta rawaito ta kama mahaifiya da mahaifi da ɗan uwan wata 'yar jarida domin tirsasa mata ta ajiye aiki saboda yadda take yaɗa labarai kan yaƙin Iran da Isra'ila. Mahaifin 'yar jaridar ya kira ta a waya, wadda ake zargin jami'an tsaro ne suka tirsasa shi, yana buƙatar ta ajiye aikin.